kuma kun san lokacin da annabi ya fito akwai wani daga cikin kafirai yana kishin annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo shi ce zan taka yaki annabi ce tunda baka musulunta ba koma garin koma ba za mu inna la nasta'inu bi mushrik ba ma neman agaji wajen wanda ba musulmi ba ya ce mu yaki musulunci ya sake bin annabi ya mai da shi ya sake bin sa karo na uku da ya karshe dai ya kalmar shahada annabi ce tunda kalmar shahada zo mu tafi aka tafi filin badar aka je aka yi do abin da aka yi sanin ku ne cewa yakin an fara bil mubaraza abinda ake nufi da mubaraza uku daga nan uku daga bangaren musulmai sune Hamza ibn Abdul Muttalib da kuma Ali ibn Abi Talib da kuma Abida ibn al-Haris sannan uku daga bangaren kafirai sune wato Utba ibn Rabi'a da wane ne da Shayba ibn Rabi'a da Al-Walid ibn Utba Walid ibn Utba saboda haka guda uku daga nan da su aka fara yakin cewa ɗaya daga nan dan da lokacin da Qurayshawa suka yi kururuwa suka fito mutum uku sai Abdullahi bin Rawaha da waɗansu mutanen Madina guda biyu suka fito sai Qurayshawa suka ce ai ba kwa daidai wa daida da mu dan dangi muke so ba Qurayshan dangi ya fito amma ba wani dan Madina ba dan dangi da Ali bin Abi Talib ya haka shi da Hamza sai suka zabura suka fito kuma kowa ya gansu ya san yan dangi ne cikin tsakiyar Qurayshawa suke wannan yaki da aka gwabza tsakanin ɗaya na nan gurin guda ukun bangaren kafirai gaba daya aka kashe su bangaren musulmai kuma aka jiwa ɗaya ciwo bai mutu ba to kaga wannan wata bushara ce ta farko kar ku manta da bisharar ruwan sama da Allah ya saukar kar ku manta da bishara ta mala'iku kar ku manta da cewa a washe gari za a yi yakin manzon Allah kusan kwana yayi yana addu'a ya tadarrau ila rabbih yana roƙon ubangiji bukata yana roƙon sa nasara dukkan waɗansu asbab ne waɗanda suke na nasara wanda suka tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a filin Badar to kuma gashi an fara an kashe mutum uku a can gurin kaga ƙwarin gwiwa kenan Allah ce hadhani khasman ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid hadhani ai ba mutum biyu bane ɗaya da ɗaya fariqani kullu fariqin lahu majmu'a fariqul mu'minin Ali bin Abi Talib da Hamza da kuma wato Abida ibn al-Harith sannan kuma fariqul kuffar shi kuma Shayba ibn Rabi'a Utba ibn Rabi'a da Al-Walid bin Utba kaga hazani din kenan khasmani abokanan husuma ne guda biyu ikhtasamu fi rabbihim wato bangarori ne guda biyu kowane bangare na da adadi na mutane sun yi husuma game da lamarin ubangiji waɗannan sun ce a kadaita shi da ibada waɗannan sun ce a sa masa kishiya shine ikhtasamu fi rabbihim wato kaga wannan tana magana akan waɗancan mutane guda shida sanin ku ne aka zo aka gwabza yaki Abdurrahman ibn Auf yake cewa ana cikin yaki ya rincaɓe sai waɗansu samari guda biyu ɗaya daga dama na ya ce da ni wane ne Abu Jahal ya ce me za ka yi da shi ya ce ai in dai na gan shi inuwata ba za ta rabu da tashi ba sai dai ko ni ko shi ya ce ina ƙoƙarin in nuna masa sai kuma ga ɗaya daga haguna shi ma yana ce min wane ne Abu Jahal dukkan su yara matasa yan ƙanana ya ce da na nuba cikin taro sai na nuna musu shi ya ce da suka zabura kai ka ce zakoki ne suna jin yunwa suka auka wa Abu Jahal su biyun sai da suka gama da shi kowa ya zo wajen annabi yana kuri cewa ni na kashe shi wannan yana cewa a'a ni na kashe shi manzo Allah ya ce ku nuna mun takubbunan ku ya karbi takubbun wannan ya gani ya karbi takubbun wannan ya ce ku biyan ko kashe shi ku duka ana kaga ra'asu tugat ya fadi kenan anan aka kashe wato ainihin Abu Jahal anan kuma aka kashe gashi nan da suna Umayyah bin Khalaf Umayyah bin Khalaf da an kama shi cikin fursunonin yaki Bilal ya ganshi yace ra'asul kufri yace shugaban kafirin duk duniya kuma shi za a kama fursunan yaki yace wallahi la najautu in naja bazan taba tsira ba mutukar ya tsira sai na ga bayansa shi da sauran al'ansar suka hau kansa sai da suka gama da shi saboda yana cikin wanda suka rika azabtar da mummune a zaman Makka Umayyah bin Khalaf
to anan dai aka kashe manya-manya cikin shugabannin Qurayshawa waɗanda suka yi fice a matsayin adawa da addinin musulunci. Aka kama sauran mutum 24 cikin shugabannin Qurayshawa, manzo Allah ya ce a je a cike rijiyar Badar da su, wata tsohuwar rijiya aka yi ta jefa su a ciki, aka jefa mutum 24, sauran kuma aka bar su a haka. Sauran kuma aka kama fursunonin yaƙi, ga ganima ga fursunan yaƙi. Ganima sahabbai suka samu sabani kamar yadda muka karanta a farkon sura in ba ku manta ba. Waɗanda suka tsaya suna gadin annabi suka ce su suka fi cancanta a basu ganima, waɗanda suka rika tattaro ganimar suka ce su suka fi cancanta a basu, waɗanda suka kora kafirai har suka gudu suka ce su suka fi cancanta. Allah ya ce a'a, yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Da haka aka saukar da wa'alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu, manzo Allah ya ta khabisul ganima. Akwai mutum tara waɗanda ba su je yakin Badar ba cikin fitattun sahabbai, a cikin akwai Usman dan Affan, yana jiyar matarsa, wato ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba ta da lafiya. Amma da Annabi ya tashi raban ganimar yakin Badar sai da aka raba da wannan mutum tara, tunda an san suna da uzuri karfa. Shi ya sa ma waɗansu malaman sira in sun tashi lissafin wanda suka je yakin Badar har da su ake lissafawa duk da suna gida, saboda mai sun zauna a gida bisa ga uzuri ba bisa ga rashin uzuri ba. Da haka manzo Allah ya raba ganima da su, to da haka sai a lissafa su cikin wanda za su samu falalar Badar kenan. To bayan an jefa waɗancan mutane cikin ramuka cikin wannan rijiya, manzo Allah ya kwana 3 a filin Badar yana godiya ga Allah. A ranar ta 3 manzo Allah ya ce a ɗora masa sardar raƙuminsa, aka ɗora masa, ya je ya haura kuma su sahabbai suna kallon sa, sai ya tafi wannan rijiya inda aka je aka jefa waɗannan mutane. Ya je yana kiransu da sunayensu, ya fulan ibn fulan, ya wani dan wane, ya kai utuba ibn rabi'a, ya kai shaiba ibn rabi'a, ya wane ne, duk ya kira su da sunayensu. Yace abinda nake faɗa muku shin yanzu kun isa cewa gaske ne ko ƙarya nake har yanzu? Ni kan alƙawarin da Allah ya mun ya cika mun, na samu gaskiya ne. Yaya ku kuma abinda na faɗa muku kun isa gaskiya ne ko ƙarya ne? Umar dan Khattab yace kaifa tukallimu ajsadan la arwah laha, ya kake magana da gangan jikin da ba su da rai? Sai yace da shi wallahi ku dinnan ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu. Malamai suka ce ubangiji ya dawo musu da ransu a wannan yan mintunan dan manzon Allah ya kunyata su da kalmomin da ya faɗa musu, wato kalmomi na bakantare su ji haushi, sannan kuma a sake zare ransu kuma a ci gaba da yi musu azaba. Shine Hassan bin Sabit ya waƙe wannan waƙa'a mai daɗi, kasir da tana da ɗan tsawo ba zan iya kawo ta ba gaba ɗaya, amma a ƙarshen tana cewa yunadihim rasulullahi lamma qazabnahum kabakiba fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataqu walau nataqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musibi. Ba ku ji ba abin da nake faɗa muku cewa gaske ne, shin ba ku gani ba ko kun gani? Hassan ya ce ba su yi magana ba, in ma da sun yi magana da cewa za su yi da shi sadakta, ka yi gaskiya, wa kunta za amrin musibi, abin da duk kake faɗa dama daidai ne, inda sun yi magana ma haka za su faɗa, da suka yi shiru kuma shiru ɗin kuma an sace. To daga nan gurin aka raba ganima, aka tafi da ganima, aka kama fursunonin yaƙi. Wajen fursunonin yaƙi aka zo ana wannan tattaunawar, manzo Allah ne ya shawara a kashe su ko a kama su, a yi musu ko a yi musu menene. Sahabbai suka faɗi me za a yi. Manzo Allah ya baiwa shawaran Abubakar Siddiq da sauran sahabbai da suka goyi bayan sa. Allah madaukakin sarki sokar da aya ya nuna inda an bi shawaran Umar da tafi. وجب الشكر علينا